wasu zance ya kare uba sani ya zamto sanata. Abokina ya gajiya. Ya sabitu. Ya aiki. Alhamdulillah. Sai kuma ka ji mun ci zaɓen Baba Buhari. Gaskiya alhamdulillah mun ci zaɓe. Zaɓe yayi kyau. Dan saboda zaɓen nan da ai mun gode ma Allah. Sosai sosai. Mun roki Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba mu nasara. Mun gode ma Allah sosai sosai. Dan saboda ba zan mance ba duk abin da ka roki Allah a kai to insha Allah wannan roko da ka roke shi ba zai kyale ka ba. Ina To gaskiya mun gode. ka san ba Baba Buhari bane kadai ya tafi mataki na gaba. Har da SA Malam Uba Sani shi ma ya wuce next level. Gaskiya abun yayi kyau. Ya yi kyau sosai. Saboda abun akwai daɗi. Sanarwa Baba Buhari da Malam Uba Sani suka ci zaben nan. Na ji farin ciki da gaske. Allah Haruna ai ba kai kadai bane da wannan farin ciki. Don ni tun da ana zaɓe ana farin ciki ban taɓa ganin irin na wannan karon ba. 'Yan goyin 'yan ƙasashe ko har ƙasan duniya ba can ƙasashen duniya suna taya Baba Buhari munnan cin wannan zaɓe da Malam Uba Sani. To amma ka san wani abu ne? Yanzu tun da Allah ya sa mun yi wannan nasara. Wayannan bayan Allah sai mu tsaya da roƙon Allah sosai. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da za su yi mulki na gaskiya. Saboda in ka lura yawanci talakawan ƙasar nan duk gaba ɗaya son shi muke yi. Son Buhari muke yi sosai To sosai. su manyan ƙasar namu ba san suke yi ba. Manyan ɓarayin Saboda ba. shi yana nuna alamun da kai gaskiya a tare da shi. Ka san Zai shi. kuma ƙoƙarin gaya musu gaskiyan ba za su yadda ba. Ku kun tsaya nan kuna ta maganar Baba Buhari da Malam Uba Sani. Wannan ai mun riga da aikin gama ya gama. Mun riga da mun kai shi mataki na gaba. Yanzu kamata yi mu fara shirye-shirye mu koma kwanmu da kwarkwatan mu koma gurin Malam Nasu Ahmad El-Rufai wato gwamnan mu na jihar Kaduna. Tare da 'yan majalisunsa wato kamar su Nuhu Goro sha da lafiya mu tabbatar mun kai su mataki na gaba wato next level. Ko ina a ƙauyen nan sai mun shiga lungu sako hawa da gangara tudu da kwazazzabo sai mun je mun kai mataki na gaba wato next level. Doguwa kago din kahir ino kubacca kagarko janjala ko ina sai mun tabbatar mun kawo akwatin guri in Allah ya yarda. Kuma Kaduna fa. rigasa ko ina Kaduna ta tsakiya gaba ɗaya ban cire ko ina ba sai mun kawo wannan akwati ko ina duk local government na Kagarko Jaba ina duk kabilancin su sai mun kawo akwatin su. Ka duba chairman ɗinmu na Kagarko local government wato Nasar Rabu Fafe abin da yake mana tare da kansilolin shi. Ka duba kansilan mu na Kagarko Noto Honorable Halilu Makama wato dan malikin Akoti kenan. Ko ya ka gani ne? Wannan magana naka haka yi. Amma yanzu ni shawaran da zan ba mu duka. Ko ba gaskiya ba haka ne. Yanzu tun da Allah ya sa mun samu wannan nasara. Abin da za mu yi bari mu ba ku wani shiri. Tun lokacin da kowa ya koma gida. Ka samu iyalanka, kai ma ka samu naka iyalan, abokananka, abokan arziki da abokanki. Sai ka gaya musu ga irin halin da ake ciki ko da sun sani. Kaga daga nan in Allah ya so alka za mu cimma nasara. Ko haka bane Insha Allah. Next level. Gurin wasu zance ya kare uba sani ya zamto sanata. Ya labarin mai ciko. Wannan ya zama tarihi. Baba Buhari muna murna a Kaduna kuma lambe. Shakka babu 'yar manuniya.